Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi fa wannan harka na Forex ko kuma in ce canjin na trend line a kasuwa ba wai haka kawai yake yin su ba. Akwai dalilai sannan akwai ƙa'idodi wanda su za ka bi kafin kasancewa kasuwa ta canja direction daga off trend zuwa down trend. So a wannan bidiyon insha Allahu zan mana bayani a yaya ake gane kasuwa za ta juya ko kuma a hanyoyin da za ka kula lokacin da kasuwa za ta canja direction a wannan. Kafin nan insha Allahu ina so in nuna mana cewa wannan bidiyo da kuke gani yana zuwa daga kan broker wanda ya ɗauki nauyin wannan bidiyo ko kuma in ce karkashin wannan channel kamar yadda sunan ya nuna EXCO broker Hausa. Wannan broker suna bada abubuwa kala-kala wanda za ka iya buɗe trading account da su domin duk wani abu da kake nema suna da shi kuma sun kunshe shi kamar hada daga misali kamar ainihin wannan gashi in ka karanta daga an sama fast order execution. Duk wani broker da kake gani ya kamata a ce yana da fast order execution da ka buɗe order ka ta shiga ba wai a yi holding ba. Sannan suna da award winning, sun samu winning platform suna da shi. Sannan akwai leverage ga 'yan koyo da kuma ainihin waɗanda suka wannan. Idan kai ɗan koyo ne ko kuma ka fara trading, EXCO za su baka dama kai amfani da trading from 1:1000. Idan kuma kai master ne 1:1 za ka iya amfani da shi. Sannan akwai low market spread suna da shi. Banda wannan anan akwai abubuwa step ɗin da za ka wajen buɗe account ba shi da wahala, simple step ne. Akwai link a description wanda da ka danna insha Allahu za ka samu dama ka yi register. Za ka yi register, za ka yi funding account ɗinka. Wajen funding account in kuka kula katinmu suna ba da wahala wajen funding, so akwai process kala-kala da zaka bi kai funding. Daga nan ka buɗe live account ga abubuwa kala-kala. Sannan idan ka koma ƙarƙashin nan menu kana zuwa zaka ga EXCO suna da ainihin akwai market, akwai platforms. A platforms ɗinsu suna da abubuwa kala-kala wanda zaka iya amfani da meta for trader ita suke da ita a yanzu. Sannan akwai analytics wanda zaka shiga ka duba ka gani. Akwai education, akwai offers, special offers wanda EXCO suke bayarwa. Akwai EXCO members, akwai bonuses da dai sauransu insha Allah. So yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna mana yanda za ka yi amfani ka gane idan trend yayi wannan yayi ainihin an canja direction na trend, ta ya za ka shiga. Idan kasuwa tana up trend to ta ya za ka koma kai buying. Idan tana down trend ta ya za ka koma kai wannan. So example na farko da zan bayar in kuka kula muna kan ainihin AUD, NZD, Australian dollar da New Zealand dollar muke yi yanzu akan 4-hour time frame. So a 4-hour time frame abinda zamu ɗauki iya wannan range ne. Za mu zo misali mu sa ainihin vertical line ɗinmu, mu saka vertical line daga nan mu zo mu sa vertical line a nan gurin. So kowa ya san cewa ka kaddara cewa ba a yi wannan gaban ba, so kowa ya san cewa daga nan gurin misali gashi nan ina ɗan nuna mana example ne domin mu gama insha Allah. Daga nan gurin misali na fita bayan mun saka a vertical line ɗinmu sai mu zo mu sa wannan shading ɗin wanda shi ne area da za mu yi amfani da shi. Misali kowa ya riga ya sani idan baka san me muke ba anan ko baka gane lokacin da kasuwa take down trend ba, so ya kamata ka je akwai link akwai bidiyo da muka yi akan up trend down trend a wannan channel tamu ta mai suna mu koyi EXCO trader Hausa channel. So in ka je akwai videos ɗinmu da yawa waɗanda za ka zo ka gani da yanda ake saka waɗannan abubuwa. So mu kaddara cewa nan gurin shine inda za mu concentration akai. Kowa ya san cewa kasuwa a nan down trend take. Me yasa take down trend? Saboda tana lower high lower low, shine abin da take. Idan muka kula za mu ga cewa kasuwar tana lower high lower low, lower high lower low, lower high lower low, lower high lower low. So duk lokacin da muka samu lower high lower low, so za mu ce kasuwa tana down trend ne. Misali daga nan gurin kasuwar down take. So ta yaya mu kaddara cewa duk ba a yi nan gurin ba, to ta yaya zan samu na shiga a nan gurin na bi kasuwa mai sama? So a nan shine zan nuna mana abu. To tunda dai gashi daga kan vertical line ɗinmu idan kuka kula cewa kasuwar ta zo tana trend line ne. Idan kuma ka zana kamar bidiyon da muka yi a baya mun yi bayani akan cewa wannan in dai ka rufe shi ya tashi daga trend line ya koma channel, shi ma duk tsari ne na wannan. To yanzu mu kaddara cewa muna da channel, to akan
akwai kowa dai ya riga ya sani shi trend line yanda strategy din da ake trading ɗinsa ana amfani da breakout ne. To sai mu jira mu ga yaya aka yi breaking wannan shi ainihin wannan trend line din namu ko in ce channel din namu. Idan an yi breaking za mu nemi abubuwa guda uku. Za mu nemi breaking inda aka yi breaking, sannan za mu jira fullback. In muka jira fullback sai mu shiga kasuwa. So yanzu za mu yi zooming a nan sai mu ga shin entry criterion mu ya kai. Entry guda uku za mu yi. Na farko muna buƙata a yi breaking trend line. Na biyu muna buƙata mu ga an yi fullback, sannan na uku za mu yi entry. So abinda za mu yi kawai yanzu za mu gani cewa da kasuwa ta dawo nan gurin me ta zo ta yi mana, sai ta yi haka, da ta yi haka sai ta taho sai ta yi breaking. Idan ta yi breaking to muna jira ta dawo haka. To kai da ka gani ka san cewa muna da head and shoulder a nan gurin. Mun gane ai. So za mu shiga a nan gurin kasuwa za mu yi entry. Wannan shine na off trend kenan, gashi nan kasuwa ta yi breaking. So don haka yanzu za mu zo mu duba nan gurin, sai mu zo mu ce nan gurin shine tunda ta yi breaking, kasuwa ta riga ta yi breaking. Wannan shine ya mana confirming breaking. Ka jira ko body candle na guda biyu ko uku a breaking. So idan kasuwa ta dawo, tana dawowa kawai sai ka entry ka bi ta sama. So kun ga yanzu mun shiga a nan gurin mun samu ainihin kasuwa ta juya daga downtrend ta koma uptrend. Shi ma yanzu wannan in kuka kula za ku ga shi ma daga nan gashi nan mun samu shi ma canjin na downtrend. Shi ma a nan mun ƙara samun wani channel ɗin, sai mu duba mu gani, sai mu zo mu canja ainihin wannan mu ga shi ma sai mu zo mu bashi kala sama da ƙasa, sai mu ce ya koma channel mu rufe shi haka. To me za mu ƙara nema? Za mu nemi breakout, za mu nemi pullback, sai kuma mu zo mu yi entry. Abinda za mu yi yanzu, wannan candle ɗin na biyu shi ya mana confirming cewa an yi breaking. So don haka gashi nan za mu zo mu duba wannan aron mu gashi nan shi ya nuna mana cewa an samu breakout. So an yi breaking out of wannan channel ɗin kenan, yana nuna kasuwa za ta yi ƙasa. So don haka tunda an yi sai mu jira fullback. Fullback ɗin da za mu nema shine sai mu nemi, ba wai lalle sai kasuwa ta yi wannan ba. Idan kuka kula a nan wick ɗin ba mu yi amfani da shi ba, so za mu canja wick ɗin mu a nan mu ɗan matso da shi haka. Mu dawo da shi ya taɓa daidai da daidai. Za mu dawo da shi ta yadda za mu samu abin da muke nema. Sai mu zo mu yi mu ya da shi gashi nan. Mun saka ga wick ɗin mu ya dawo. So ya riga ya dawo. Idan kuka kula yanzu wannan candle ɗin shi ya mana confirming breakout. So tunda ya mana confirming breakout, kawai za mu jira ko dai ka shiga ana yin breakout ɗin amma za ka jira stop loss ɗinka zai zama da yawa, ko kuma a'a za ka iya ɗan bari kasuwa ta ɗan yi fullback 2 to 3 candle sai ka bi. In ka bi ta sai ku yi ƙasa insha Allah. So hanyar entry ɗin guda biyu ne. Za ka iya shiga da an gama pullback, ko kuma za ka jira kasuwa ta dawo sai ka ƙara shiga a nan. So wannan shine bayanin da. So yanzu abin da mutane kowa zai je, kowa ya je ya ɗan yi practice, ka ɗan yi entry, ka yi training a demo, ka ga shin wannan entry strategy ɗin zai baka kuɗi sosai. Idan ka tsaya ka kula za ka samu alheri da shi. Idan kuma ainihin baka tsaya ka kula ba, so za ka yi ta training, kai ta back testing har sai ka riga ka gano. Na gaya mana entry guda biyu ne. Na farko za ka nemi kasuwa da take downtrend, idan buying za ka yi, so za ka jira a breaking, za ka jira a breaking through channel ɗinka, za ka jira pullback sai kai entry. Haka idan kasuwa tana uptrend za ka jira ta yi misali, za ka jira ta yi breaking gashi nan misali nan a gani. So inda kasuwa down take, to abin da kake jira a yi breaking nan, aka yi breaking a yi pullback, aka yi pullback sai ka bi ta yi sama. So haka wancan ɗayan shi ma idan ta zo nan, tunda ita a nan uptrend take, so nan kuma shi ma za ka jira misali kasuwa za ta zo tana uptrend gashi nan. Bari in canja mai kala, tana uptrend tunda selling zami, sai ka jira a yi pullback, sai ka jira kasuwa ta koma pullback sai ka bi ta ƙasa. Wannan shine bidiyon insha Allah, kuma shine darasin da zamu yi. So kowa ya je ya practice, ya gwada. Kar ka manta, idan baka yi register ba na wannan, akwai link a description da zan ajiye maka, ka je ka bude, ka yi register, ka bude account, live account da wannan broker, so that idan wani abu ya zo kamar physical training da zamu gabatar kwanan nan, da raguwar abubuwa da dai offer da bonuses da suke badawa, akwai link a description, ka bude, ka yi register da su, ka bude
live account kai funding ka fara gwada wannan trading strategy da aka baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.